6. To ya kamata ya kalli wannan bidiyo domin ya ga yadda ake saitawa. Idan kuma yanzu ne za ka yi rajista, to sai ka kalla ka ga yadda ake saita wannan secret code. Sai kuma jan kunne da gargaɗi, wannan secret code ɗin su ne nambobin da mutum zai iya withdraw da su. Nambobin da ake iya cire kuɗi da su kenan, nambobi guda 6. Suka yi bayani suka ce, ko dai ka ɗauki screenshot na abinka ka ajiye abinka, ko kuma ka rubuta abinka don kar ka manta, kamar ba za a iya resetting ɗinsu ba in ka manta su. Lambobi ne masu kyau, masu muhimmanci ga dukkan wani 5 billion sales. Idan ba ka da su, ba ka yi creating ɗinsu ba, sai ka tsaya ka kalli bidiyo ka ga yadda ake. Kuma wannan bidiyo zai taimaka mana domin sun canza tsari na rajista. Akwai hanya mafi sauƙi, ba kamar wancan bidiyo na farko ba yanda ake rajista. Insha Allah wannan bidiyo zai taimaka wurin duk wanda yake so ya rajista. Inda ka tura mai bidiyon zai ga yadda ake rajista ba tare da ya dame ka ba. Da kuma sauran abubuwa da mutane suke buƙatar su ga yadda ake saita su na rajista kenan. Ba wai wancan cike-ciken na saura da aka yi wannan update ba na launching. To sai mu tsaya mu gani ɗaya bayan ɗaya insha Allah in da lokaci, abun ba zai ɗau lokaci ba. Kamar yadda kuke gani, idan an baka link ka danna wanda za ka yi rajista, wannan shine fuskan da zai buɗe maka. Saɓanin ada ba haka ba ne, saboda sun riga su launching ne. Kun ga wannan wurin, to mu mun zo rajista ne, me za mu danna? Sai mu danna wannan register now. Sai ka taɓa shi kamar haka. Idan mutum ya taɓa register now zai buɗe. Idan ya buɗe ga fuskan da zai kawo maka, zai nuna maka cewa register as a free. Sannan za ka sanar da suna, dole sai ka ga username na wanda ya gayyato ka. Kai ma za ka fara da creating naka username, wato nickname, sunanka na wargi ba wai full name ɗinka ba. Sai ka haɗa sunanka na wasa a nan kamar yadda muke gani yanzu. Sai mu fara cike-cikenmu, sai mu rubuta username na wanda zai register a yanzu. Sai mu sa username ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, za ka sa, idan ka sa username bai yi ba, idan har ka sa ka ga bai yi ba suna nuna maka ja, sai ka sake canzawa. To idan ka ga kasa an gewaye shi da wannan layin green, to ya riga ya yi. To idan kana cikin cike-cikenka yana nuno maka wannan alaman da zan nuna a yanzu a ƙasa, sai ka danna wannan allow ɗin, ka danna shi. Kowa duk wanda yake shiga account ɗin shi yana ganin wannan, to ya taɓa shi, ya taɓa wannan allow ɗin. Yawwa, shi zai ƙara baka dama kana samun access ga browser ka. To kamar yadda kuke gani yanzu, bayan mun saka username, sai mu zo, wannan su ne secret code. To kamar yadda kuke gani ma, username ɗinmu da muka sa akwai mai irin shi. Dama da ka je wani step, idan abin da ka sa akwai mai irin shi, za a nuna maka cewa akwai mai irin shi. Kamar yadda suka rubuta a nan, sun nuna mana cewa that username is already taken. Wani na da irin shi. Sai ka zo kai kuma ko ka ƙara number ko ka canza sunan, ka sa wani username ne ba ya full name ɗinka ba. To sai mu sa shi, mu sa kamar haka. To in ka sa, ka je kuma next, idan bai yi ba za ka iya canza. Kun ga yanzu ya riga ya yi. Sai me kuma? Sai mu zo ga secret code nan. Kowa ya gani ga sunan. Su ne za ka yi creating memorable secret code. Sun yi bayani, duk wanda ya kalla a yanzu zai ga sun faɗa ma cewa wannan su ne na withdraw. Ga shi nan kuna gani. Su ne na withdraw. Idan za ka cire kuɗi, dole sai da wannan nambobin guda 6. Ina ake sa su? Nan ne 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nan ne wurin da za ka sa wannan nambobin. Sai ka sa nambobi guda 6 waɗanda da su za ka cire kuɗinka a 5 billion sales. In ka manta su, kada ka tambaye mu. In ka manta abinka, kada ka tambaye mu, ni dai ba ni da amsa. To Allah Ubangiji ya kare mu baki ɗaya. Tunda su kun san sirri ne, za mu ɗan wuce su mu cika bayananmu. Saboda in ka sa su, kamar yadda kuke gani, zan ba da misali. Shi yasa suka ce za ka yi ɗaukar hoto. Kamar yadda kuke gani, in ka sa su, kun ga za su kasance a bayyane ba tare da sun kukkulle ba. To saboda sirri ne, zan ɗan yi skipping sai in sake mu je gaba kenan. Yanzu sai in saka suna. Yanzu za mu zo nan ka saka suna, sunan baba da sauran bayananka da ba a rasa. Yanzu kamar yadda kuke gani sai in saka suna.
To idan sunanka guda biyu ne, na farko shine za ka sa sunanka, na biyu kuma sai ka sa sunan babanka. Idan sunanka uku ne, sai ka zo nan na farko ka sa sunanka, nan sai ka sa sunan da ke tsakiya, ka ba da space ka sa sunan mahaifinka. Allah ya sa an fahimta. To wannan in mai suna biyu ne sai mu saka mai kamar yadda kuke gani. Sunan shi suna biyu ne. Sai mu zo nan city ɗin da yake sai mu sa Kaduna. Amma city bai cika zama state ba, sai dai birnin da mutum yake, irin local government nashi ko makamancin haka, birnin da yake. Sai address, wani shiya yake, wani unguwa, to sai mu saka gurin address. Kowa sai ya saka nashi daidai da Allah na unguwan da kake. Shi wannan ɗan Kaduna ne, kun ga adireshin shi gashi J1 menene da sauransu. Address ɗin shi kenan Tudun Wada, Tudun Nufawa. To sai kuma wannan shine zip code ko kuma postcode. Zip code, postcode duka kala ɗaya ne. Mun riga mun yi bidiyo a baya da ake sakawa, amma saboda wannan sabo ne kuma wani shine bidiyon da zai fara gani. Ya za ka yi ka sa wannan? Wasu lambobi ne guda 6 ake sakawa a nan. To ya za ka yi ka nemo naka? Yadda ake saka su, za ka shiga cikin browser ka, ko da browser da kake aiki da ita, za ka iya skipping ko ka ɗanyi, ko kuma ka yi searching da wata waya daban, ko kuma ka tambayi leaders a gaya maka na state ɗin da kake. Yanzu misali sai ka shiga cikin browser ka kamar yadda kuke gani. Kawai sai mu ce Kaduna, ka rubuta Kaduna zip code kamar yadda kuke gani. Bayan ka rubuta shi a browser ka, za a baka shi kamar haka. Lambobi ne guda 6. Idan kuma area ka kai searching, za ku ga kala ne na Kaduna. Kun gani? Za ka je ƙasa haka kamar yadda kuke gani. Har na area ku ko na local government inda kake za a baka kamar yadda kuke gani. Kaduna state, postcode, zip code. Ga sunan lambobin nan su ne kawai za ka ɗauki kala ɗaya. Sai yanzu mu ɗauka sai mu ce wannan gashi. Kun ga wanda na ɗauka yanzu? Kawai sai ka yi kwafi. Lambobi ne guda 6, sai ka yi minimizing, ka koma sai ka zo nan gurin da ake buƙatar zip code sai ka saka abinka. Kun gani na aiki da browser ba ɗaya ba. To kun ga nasa zip code. Sai me kuma? Sai number waya. Already akwai +234. Kai kuma sai ka zo ka cire 0 na farko, ka saka number ka a nan. Fatan mun fahimta. Sannan idan so samu ne, in ka zo sa wannan address naka, dan Allah kada mu manta ka sa address ɗin da yake kan ID card taka da za ka yi KYC da ita. Maybe national ID card ce ko voters card. Kun san akwai adireshi na unguwan da kake, sai ka sa shi a nan, ka yi aiki da shi, saboda in ka zo KYC ba za su tabbatar kai ne, komi baka da matsala. Kada mu manta da wannan. Haka gurin suna duka ka sa wannan. Za mu je gaba duk za ku ga wasu abubuwa da ya kamata a ce duk mutum ya sani. To yanzu za mu saka number wayan mu yanzu ba tare da +234 ba. Kamar yadda kuke gani. Bayan ka saka number wayanka ba tare da 0 na farko ba, ka riga ka cike wannan bayanan. Sai mu je ƙasa kamar yadda kuke gani. Idan mun zo a ƙasa, za ku ga zaɓuka guda 3 ne. Na farko shine register with email, wato using Google. Na biyu kuma register using Facebook. Na uku shi kuma register with verification. Wanne ne mafi sauƙi? Wanda in duk mutum ya kalli wancan bidiyo na farko zai ga ba haka aka yi wannan ba. Kawai sai mu ce za mu yi register da email kamar yadda kuke gani gashi. Register da email using Google shine mafi sauƙi, kamar yadda suka yi bayani a nan. Idan mutum ya karanta zai gani nan gurin sun nuna cewa ya fi sauƙi gashi nan, quick and easy. Shine mafi sauƙi. Complete registration with your social media account. To wannan shine mafi sauƙi, quick. Sai ka danna wannan na email ɗin. To wannan ne shine mafi sauƙi. Sai mu danna shi kamar yadda kuke gani. Kana danna shi zai yi searching
To wannan ba kowa zai nuna ma haka ba, wani zai wuce da kai ne direct, wani kuma sai ya bincike ka irin kai ba robot ba ne. Kun ga ya ce mu zaɓi traffic light gashi, to sai mu zaɓi abin da suka ce shine wannan traffic light, duk inda take sai ka taɓa ta, sai ka zo ka danna verify ɗin nan. Idan bai daidai ba za su ƙara cewa ka zaɓa, kamar yadda kuke gani ya sake maida mu baya. Idan ya sake dawowa da kai baya me ya ce ka zaɓa gashi nan tricks ɗin nan, sai shi kuma mu zo mu ɗauko duk inda adda ice ga gurare nan, kun ga da wannan da wannan da wannan da wannan. To in ba mu yi daidai ba kuma za su ce mu sake zaɓa. To kun ga mun zaɓa kuma, to kun ga ya yi daidai. To gashi yanzu kun ga yanzu nan ya zo da mu shine za ku ga kuma 5 billion sales ya bayyana a nan. To continue to 5BILLIONSALES.com. Yanzu sai ka zo ka saka email ɗinka. Email ɗinka da kake so ka yi rajista da shi a 5 billion sales sai ka saka shi a nan. Kamar yadda kuke gani sai mu danna, sai mu saka email ɗinmu a nan yanzu. Kamar yadda kuke gani bayan ka saka email ɗinka sai ka zo ka danna wannan next. So bayan ka sa next sai ka sa password. Wannan fa password na email ɗinka za ka saka. Email ɗinka na wayanka shi za ka sa. Wannan shine hanya mafi sauƙi yadda za ka yi rajista da 5 billion sales. Kamar yadda kuke gani ko bayanan nan ka karanta mutum zai fahimci yadda tsarin yake. Ga bayanai nan an zuba a nan duka game da 5 billion sales ne. Za ka yi rajista ne cikin sauƙi da 5 billion sales. Wannan ma wanda ya san harkar online nan take zai gane menene 5 billion sales. So wannan shine hanya mafi sauƙi. Sai yanzu mu zo mu saka password kamar yadda kuke gani. Bayan ka sa password shi ma sai ka zo ka danna next. Sorry, mun ɗan sa wrong password. Kamar yadda kuke gani in dai ka sa password daidai, idan ka saka password daidai ka danna next, to zai wuce da kai cikin sauƙi ba zai baka wani wahala ba. Yanzu mun sa password kuma muna tunanin mun sa password daidai insha Allah. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi muna saka password ɗinmu daidai, kun ga inda ya kawo mu yanzu. Kun gani? Shikenan da a ce ba dan sun riga sun yi launching an zo an fara wannan abun ba da ba nan zai kawo mu ba. Duk wanda suka kalli bidiyo na baya sun ga yadda ake rajista, yana ɗan ba da wuya haka da daɗewa, amma yanzu kun ga gashi sun zo da mu. Saboda mun zo mun sa email ɗinmu ne, kun ga inda ya kawo mu. Kawai za mu fara ciki ne cikin sauƙi. Mun riga da mun yi rajista a yanzu. To yanzu menene abu na gaba? Ba wannan muka zo yi ba saboda shi wannan mun yi bidiyo a kan shi a baya. To yanzu sai mutane su kalla ga aro ina nunawa a nan. Kun ga wannan layi gashi nan, wannan layi guda uku ga su nan a sama. Sai mu taɓa shi. Idan mun taɓa shi za ku ga gashi yadda muka zaɓi wannan username ɗin na ɗazu. Gashi nan lallai shine mun yi rajista yanzu. Shikenan ka yi rajista cikin sauƙi. Yanzu sai mu zo mu danna wannan alamun settings kamar yadda kuke gani. Ga waɗanda ba su saita wannan secret code ba, nambobin transaction na cire kuɗi, to ina so in yi ƙoƙari in nuna wa mutane. Kun ga wannan mun saita amma muna so mu nuna waɗanda ba su yi ba. Kamar yadda kuke gani. Yanzu mun danna setting, to kun ga muna danna setting ɗin nan kun ga inda ya zo da mu. To duk wanda ya shiga account ɗin shi ko da ka yi KYC ka yi menene, to in dai baka saita wannan secret code ba, to ka biyo wannan hanyar da ka ga na biyo. Kun ga gashi ga secret code na gewaye a nan. Kawai kana zuwa sai ka danna kan wannan alaman da na gewaye, wannan gurin shi za ka danna secret code. Kana taɓa shi kun ga abin da zai ce maka. Kana taɓa shi idan kai baka saita su ba, kun ga gashi sun nuna mana cewa ga wuri nan na set up secret code. Idan baka saita shi ba kawai sai ka zo ƙasa ga guri nan sai ka danna use secret code. Kana danna za a baka dama kai creating ɗin shi, kai set up ɗin su. Wanda bai yi ba kenan. To kun ga mu yanzu mun riga da mun yi. Kun gani? Mun riga da mun yi akan wannan. To duk wanda ya san bai saita wannan ba, da su ne ake iya cire kuɗi, wannan nambobin guda 6. Idan yanzu na taɓa za ku ga sun tambaye ni nambobin guda 6 kamar yadda kuke gani. Kun gani? Ga guri nan. Kun gane ai? Su ne nambobi guda 6. Kawai kana taɓa sai ka zo ka zaɓi abinka nambobi guda 6. Kana sawa sai ka zo ka danna submit.
za su nuna maka cewa ka yi creating ɗinsu shikenan. Kuma kada ka manta abinka. Nambobin nan kada ku manta, in kun sa ba ɓacewa suke yi ba, kun gani? Kana iya ɗaukar screenshot abinka kuma kana iya rubutawa a littafi ka adana don saboda gudun mantuwa. Wasu na da mantuwa. To mu wannan account ɗin already yana da wannan secret code. To ina ga shine abin da mutane suke tambaya waɗanda ba su da wannan secret code ɗin. To sun ga yanzu yadda ake saita shi insha Allah. To idan har mutum ya yi rajista, ko da ka yi rajista a baya, akwai cike-ciken da muka nuna, akwai bidiyo wasu cike-cike da ake yi. Yanzu bayanin su zan yi kuma zan nuna su. Idan ka yi rajista a baya ya kamata a sai ka san su kuma ka je ka cika su. To yanzu mun riga mun yi rajista, sai mu zo mu ƙara danna wannan alaman kamar yadda kuke gani, kamar haka. Idan muka zo muka danna wannan alaman, ya sake dawa da mu wannan pejin, wannan fuska. To sai mu zo mu danna wannan alaman na sunanmu, kuma mu sake danna wannan alaman na money maker ɗin nan. So in ma sunanka ka danna ya yi sacin ya ƙare sai ka ɗan jira. In ya yi sacin ya ƙare zai dawo da kai home ɗinka. Ko kuma ka danna wannan saboda ya fi sauri. Kowane ka danna zai yi ce ka jira. To kamar yadda kuke gani za mu danna wannan na select money maker ɗin nan saboda mu dawo home. Ya dawo da mu inda muke so. To bayan ya dawo da mu nan, kamar yadda na gaya muku cewa akwai cike-cike da yake waɗannan yanzu su ne masu muhimmanci ga dukkan wanda ya yi rajista. Ya yi ƙoƙari ya yi wannan cike-cike. Step 1, 2 to 3 haka. Sannan duk da shi wannan mun yi bidiyo akan yadda ake wannan cike-cike. Waɗanda suka riga da suka yi sun fahimci duka yadda ake cika wannan bayanan. Waɗanda suka riga da suka yi wannan cike-ciken, to ina so in nuna mana abu ɗaya waɗanda suka yi kenan. Kun ga waɗannan da suka yi rajista, wato wannan bidiyo ne akan yadda ake rajista da kuma sauran bayanan da ba a cike ba zan nuna yadda ake cikewa. To idan kai ka riga da ka je ka yi KYC ka yi sauransu, wanda shike ganin yanzu bai samu wannan dalan da ake badawa ba, ga wani alama da nake so in nuna mana. Kawai sai mutum ya zo ya danna wannan override ɗin shi kamar yadda kuke gani. Wannan override ɗin mutum ya taɓa shi kamar yadda kuke gani yanzu haka na taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka jira ya buɗe. To idan ya buɗe zai zo da kai nan. Fatan mun fahimta. Waɗanda suka yi rajista suka yi KYC bidiyon mu da ya gabata na jiya, yadda ake wannan cike bayanai akan launching da aka yi. To yanzu kuma ina so nuna muku wani abu ne. Kun ga wannan wurin duk wanda ya je ya cike-ciken nan na KYC da sauransu wanda muka nuna da yadda ake validating, to ga wani alama da nake so mutane su gani su je su danna shi kamar wannan da kuke gani. Kun ga an ce muku you can get pay up to 10 times. To sai mutum ya taɓa wannan wurin da kuke gani. Shine akwai lokacin da muke nunawa ba mu nuna wannan ba. To sai mutum ya taɓa shi. In dai kun ga yadda na biyu. In mutum ya taɓa shi akwai wani alama a ƙasa kamar yadda kuke gani. Wannan yanzu shi bai riga da ya cike komai ba. Ina so in nuna wa mutane ne. To idan ka zo ƙasa za ku ga wannan activate. Kun gan shi? Wannan activate kowa ya tabbatar ya ga yadda na yi wannan sai ya je ya yi shi. Yana da matuƙar muhimmanci ga duk wanda ya rajista. Shi ne zai yi activating ɗinka, yana nuna maka in ka yi na yau. Kun gani? In ka jawo wannan alaman da zan jawo yanzu, shi ke nuna maka in ka yi na yau sai wani lokaci kuma, tunda a sati-sati ne ake yi. Kun gani? Yana nuna maka in ka yi yanzu kamar yadda kuke gani. Idan mutum ya yi wannan, kun ga yanzu muna 24. Ko? Nan kuma 20, sorry, nan kuma ana 23. Ko? To yana maka lissafi ne. In ka yi sai kuma zuwa yaushe, in ka yi sai kuma zuwa yaushe. Akan yadda suka tsara wannan kenan. To kamar yadda kuke gani sai ka zo ka yi wannan activate ɗin. Kun gan shi? Kowa zai je ya danna shi. To kamar yadda kuke gani zan danna, amma wannan bai cika komai ba. Rajista ne kawai muka yi. To ni kuma na nuna wannan alamar ne saboda waɗanda ba su sani da ake wannan ba su sani yanzu. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi. Bayan na danna me ya nuna mini? Ya nuna cewa you need to have introduced sell data. Kun ga ba a cike cikin wannan ba. Ba a yi wannan sell data da sauransu ba. Activities ɗin nan duk ba mu cika su ba. To duk wanda ya san ya riga ya yi cike cikin shi bai je ya yi wannan ba, to ya je ya yi wannan yanzu.
To kun ga bidiyon yana da muhimmanci yanzu har waɗanda suka yi rajista a baya. To su kuma wannan za mu komo kan bidiyon mu. Idan mutum ya zo ya yi rajista, yadda na danna wannan bari in dawo matakin farko, yadda na danna wannan override ɗin da kuke gani, idan kai sabon rajista ne sai ka danna shi, ka bari sai ka gama cike-cikenka, bayan ka shigo override ɗinka ya buɗe maka, sai ka danna my status. My status zai baka dama ka cika bayananka. Kun ga ba mu sa shekarun haihuwa ba ko? To sai ka zo ka danna wannan my status. Ba a taɓa wannan. Kun gan shi close account, kada kowa ya danna shi da Allah. To sai mu zo mu danna my status ɗin nan da kuke gani domin mu yi cike-cikenmu. Wannan sabon rajista kenan. Har da kai wanda ya daɗe da rajista akwai bayanan da ake sawa wanda mutum bai saka ba. To kamar yadda kuke gani bayan ka shigo nan, za ku ga abubuwa da duk mutum zai iya canjawa, zai iya editing ɗin shi. To amma ban da username, in mutum ya ce zai canja username ɗin shi, yana da mutane zai iya asararsu. Kuma wannan da kansu sun yi bayani da sun ce is your own risk. Risk ɗinka ne, ƙaddarar ka ce idan ka je ka yi wannan, duk abin da ka rasa kanka. To kamar yadda kuke gani yanzu mu kuma mun zo mu yi cike-cike ne. Shi ne abin da ya kawo mu a nan. To kamar yadda kuke gani a yanzu, idan ka zo nan wurin editing ɗin nan sai ka zo. Kamar yadda kuke gani na zo ƙasa, sai ka zo ka yi selecting wannan. Sorry, gashi nan na biyu, edit profile ɗin nan. Edit profile sai ka taɓa shi. Edit profile ɗin nan kamar yadda kuke gani. To idan ka zo ka danna edit profile, nan shine gurin shekarunka. Ka sa shekarunka da suke kan shekarun ID card ɗinka. Duk wanda ya yi rajista, idan ka sa shekaru ba daidai ba, ka zo nan ka canza, yana canzuwa. Idan ka yi bai yi ba, ka sake jarabawa ko da a wani browser ne zai yi. Masu aiki da QE browser in ka sa bai ba sai ka koma Chrome browser ɗinka ka canza shi domin ka sa shekarunka da suke kan ID card ɗinka. Mu fahimci wannan. Haka shi ma suna kun gani, mutum zai iya canza shi. Kamar yadda kuke gani, na taɓa za a bani dama in goge, na taɓa za a bani dama in goge. Su kuma duk abin da ka rubuta automatic yake hawa, kamar yadda kuka ga yana saving yanzu. Ba sai ka danna wani OK ko wani done ba. To sai ka saka shekarunka a nan yadda suke akan ID card naka. Wannan shine bayanai ga waɗanda suka daɗe da rajista suka sa shekaru ba daidai ba. Sai kuma wannan gurin ana saka hoto kamar yadda kuke gani. To idan kana so ka saka hoto kuma sai ka zo ka danna wannan change profile picture kamar yadda kuke gani. Kana taɓa shi zai baka dama ya je cikin memorinka kamar yadda kuke gani. Sai ka je gallery ɗinka ka ɗauko hoton wannan da kake so ka ɗora hoton shi. Yanzu za mu je mu saka hoton shi. Ina so in saka hoton shi ne don ku ga yadda hoto yake hawa idan mutum ya saka hoton shi. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun ɗora hoto, kuma gashi nan sun yi bayani sun ce mana hotonmu ya riga ya hau lafiya ƙalau. To wannan shine yadda ake saka hoto. To kun ga yanzu gashi mun saka hotonmu. Kun ga na ɗan ƙetare gurin shekaru, mutum zai je ya saka shekarun shi ba manta ne ba saboda kada bidiyon ya ci mun lokaci da yawa. To kun ga duka abin da muka sa lokacin da muka yi rajista. In kun duba ga su nan duka sun biyo mu, sun riga sun hau da zip code da number da komai sun zo sun hau. To wannan su ne cike-ciken da nake so mutane su gane, da kai da ka daɗe da rajista da ma wanda yanzu ne zai yi rajista. To menene nan? Sun ce maka do you have a network? Kana da network? Sai ka ce yes kana da network, sai ka taɓa ka ce yes kana da. Kun ga gashi nan yana saving, ya riga ya yi. Sai kuma sai ka zo nan kuma inda suka ce ka yi selecting number of marketers haka. Kamar nambobin da suke akan wayanka na mutane, ai ina da mutane abokai, 'yan uwa da dangi sun kai namba kusan 100 ko namba 50. Sai ka zo ka taɓa a nan ka yi select kamar yadda kuke gani. Namba nawa kake da a layinka? Shin 10 zuwa 41, 49 ko kuma 50 zuwa 70 ko kuma 100 zuwa nawa? Sai ka zaɓi nambobin da ka san su ne akan layin wayanka. Kun gane? To sai mu ɗauka mu ce wannan namban shi ai ya kai 150 zuwa 299 zuwa 300 kenan. Sai kuma nan shi kuma influencer ɗin nan, kamar na muku bayani, kamar irin mutum mai harkar networking, chatting da sauransu haka. To shi ma sai ka taɓa idan kana harkar chatting da sauransu. Kar ka ce no, sai ka danna yes shi ma. Kun gane? Kamar haka. Kana taɓa za a buɗe maka shafukan. Kun ga ina danna shi kawai ga abin da ya buɗe min nan.
To idan kana harkar chatting ire-iren su kun gani wannan Instagram ne, YouTube, Facebook, Twitter da kuma LinkedIn da kuma wannan Pinterest da Twitch da kuma Snapchat, Reddit da sauransu. To dukan wannan ba za mu yi ba sai dai ku kalli bidiyo a cikin wannan channel da ake bidiyon sai ku duba wa gani 5 billion sales yadda ake cike wannan bayanan mun riga mun yi shi a baya. Akwai bidiyo complete wanda yake akan wannan duka sai da aka yi one by one duka aka ciccike su. Ka sa number abin da kake da su a Twitter, ka sa link ɗinka na Twitter, ka sa na Snapchat mutum nawa kake da su in number sai ka sa link ɗinka na Snapchat. Duka mun sa ba wanda ba mu sa ba gabaki ɗayansu. Sai mu je nan wurin description ɗin nan shi kuma wannan promotional description kamar ka ɗan yi bayani about yourself haka ka rubuta duk abin da kaga dama dai akan kanka. Ra'ayinka ne ba zama mutum kawai ba alhamdulillah kaza proud menene da sauransu. To shine abin da zaka rubuta nan shi ma haka ka maimaita wani abu haka kun san akwai irin status irin description background ɗin mutum haka. To sai kuma mu je na gaba muna so mu yi abin ne a gurguje shine nan gurin. To nan gurin menene ake sakawa a nan sai ka zo nan gurin da suka ce maka select trading tax. To sai ka taba shi kamar haka. To in zaka zaba nan sai ka zabi menene kai kake ra'ayi akai ne, make money ko kuma online earning ko kuma cryptocurrency ko kuma earn income ko kuma make money home beside ko kuma me da sauransu kuma marketing ne sai mu ce wannan kawai marketing. Kun gane? To kai ka zabi abin da ya maka sai mu danna kamar haka. So mun danna wannan sai me kuma sai ka zo nan gurin ka dan rubuta tax haka kana typing wani abu zai fara bayyana. Let's say network misali network marketing. Kun ga mun sa network marketing din sai ka zo nan kuma wannan shi ma sai ka zabi Herbalife din nan a me sai ka danna kamar haka. Shi ma kana searching better network kamar yadda kuke gani in kasa za a ga sun bayyana ma ga sunan zaɓuka da dama. To za ka yi zaɓar wanda ya kwanta ma a rai sai mu ce za mu zaɓi wannan betting system affiliate sai mu taɓa haka. Duk wanda ya ma shi za ka taɓa bayan ka yi selection kasa wanda ka ga ya kwanta ma a ranka sai ka zo ka danna wannan add business kamar yadda kuke gani sai mu danna add business. Kana dannawa za a ga ya bayyana a nan. Kun gani gashi nan ya bayyana. Idan kuma za ka ƙara ne sai ka zo nan ka ƙara typing ɗin wani sai ka samu su irin shi ma let's say ka samu dai wanda za ka bincika wanda ya kasance akwai shi available. To sai mu zaɓi ga wani add network shi ma sai in ka sake selecting wani sai ka ƙara danna wannan add business. Za ku ga yanzu muna da guda ɗaya ne a nan amma in mun danna yanzu zai zama guda biyu. Kun gani? To yanzu gashi nan mun sake sawa yanzu gashi nan ya sake hawa shi ma kun gani kuma za ka iya cirewa ga alamun council nan za ka iya cire su ka sake sa wanda kake so ko da an sa maka wanda ba shi ba. To wannan description da sauransu tunda ba nawa bane me shi zai saka tunda ya ga yadda ake bidiyon ya zo nan. To wannan shine yadda ake cike sai kuma shekarun haihuwa gashi nan gurin nan kana taɓa zai baka dama ka ta canzawa sai ka kai ga shekarunka na haihuwa kamar yadda kuke gani misali yanzu bari mu taɓa nan ko kuma kada mu ci lokaci muna yi mu bashi wanda yake da wannan account zai iya zuwa in ya ga bidiyon sai ya zo ya cika shekarun shi na haihuwa. To bayan ka riga ka cika bayanan kun ga ba wani waje da zaka danna wani abu dama shi 5 billion duk abin da ka rubuta ya riga ya hau kawai sai mu yi back mu dawo nan gurin domin mu dawo ku ga cewa lallai komai namu ya hau sai mu danna wannan affiliate form din nan sai mu danna shi kamar haka. Mun dawo za mu dawo fuskan gida kun ga gashi hoto ya riga ya hau yanzu. Duk wasu abu da muka cike idan muna so mu gansu ya za mu yi mu duba za ka yi danna wannan alaman kuma again kamar yadda kuke gani sai ka danna my status din nan zai bayyana maka duk cike-ciken da ka yi har abin da baka cika ba idan kana so ka gyara sai ka je ka koma ka cika shi. To sai ka dan jira sai mu dan jira yanzu saboda network mun danna my status kamar yadda kuke gani. Sorry wannan my star ne sai ka danna wannan my status din shine yafi sauki in kana so kaga duka cike-ciken da kai. To sai mu danna my status gashi nan na tsakiya kenan shine nan. To
kun ga gashi da muka danna sai ka zo ka duba duk cike-ciken da kai za ka ga an saka maka abinka a nan, duk cike-ciken da kai har links ɗin idan ka saka dunnan za a zuba maka abinka. To abin da baka cika ba shine ba za ka gani ba nan. Har irin su chatting ɗin nan da ka ɗauka in ka ɗauko link kasa da sauransu duk za a bayyana ma nan ma status ɗin nan ne za a baka dama ka shiga kai editing duk abin da kake so ka canza wanda aka sama ba daidai ba za ka ga gashi nan one by one. Wannan view profile, edit profile, change email, manage username, change password, set up your secret code da kuma wannan shine channel ɗinsu na Telegram nasu. To kun ga mun riga mun yi register yanzu. Mun saita bayanan da suka kamata a ce mun riga mun saita. To yanzu wannan mai account ɗin an riga an register shi me ya kamata ya yi? Shi ma zai iya dawowa back domin ya yi wannan cike-cike da ake yi kamar yadda muka nuna a bidiyon mu na farko shine ya danna wannan my money maker. Shi zai kai shi gurin da zai yi dukkan wancan cike-cike da ake yi. Kar ku manta da na nuna muku cewa lallai mutane su danna nan su je su yi activating wannan get pay up to 10 times ɗin nan. So Allah ya ba mu nasara baki ɗaya. Wannan shine bidiyo akan yanda ake register 5 billion sales. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya ƙara mana haƙuri kuma wannan bidiyo zai kasance tare da bidiyon da zai biyo baya na yadda ake aiki insha Allah, ko kuma ya kasance farkon wannan bidiyo. Allah shige mana gaba, ya ba mu haƙuri, ya ƙara mana nasara, ya ƙara buɗe, shige mana gaba a dukkan lamuran da muke na da kullum baki ɗaya. Fatan alkhairi 5 billion sales.